Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta Y.M.D Online TV. Kamar da kuka sani wannan channel ce ta saba kawo muku bidiyoyi musamman akan yadda mutum zai samu kuɗi ta online business. Sannan mun kawo bidiyoyi da dama wadda mutane sun ji daɗin sa, sun amfana da shi, sun samu alkhairi ta wannan dalili ɗin. To yau ma muna ɗauke da wani sabon platform wanda platform ɗin an yi launching ɗinsa ne a yau ɗin nan. Yau ina ga zai kama 5 ga watan July ɗin nan da muke ciki. Wannan platform zai ba mutum damar samun kuɗi a cikinsa sosai da sosai saboda sabon platform ne. Sabon platform kuma shi ne wayanda suka shiga a lokacin da ya dace suke samun alkhairi a cikinsa ba kaɗan ba. Ina kira ga masu kallon wannan bidiyo da duk wanda ya kalla a daidai yanzu to akwai buƙatar mutum ya yi ƙoƙari ya yi rijista kuma ya yi investing a cikin wannan platform ɗin, domin platform ne wanda za a samu alkhairi a cikinsa, amma ba platform ne wanda yake da dogon zango ba. Platform ne wanda duka-duka baya wuce sati 2, sati 3, ya yi nisan kwana ne ya yi wata guda. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan bidiyon, amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ɗan uwa, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne YouTube channel za su rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yauwa gashi nan zan ajiye maka link ɗin wannan platform ɗin a description na wannan bidiyo idan ka zo domin yadda za ka yi rijista da shi. Idan ka shigo abun da zai gwada maka a nan shine kai tsaye kana shiga cikin link ɗin, fuskan da zai fara buɗe maka shine kamar haka. Abun da za ka yi a nan shine za ka saka mobile number ɗinka a nan, number ka za ka saka a wannan guri da kuke gani. Abun da za ka saka a nan kuma shine wannan captcha da kake gani nan, wayannan nambobi su ake buƙatar ka saka a daidai wannan lokacin, a daidai wannan wurin ɗin. To da zarar ka sa wannan number a nan, to a ƙasa za ka saka password ne guda 6 sannan kuma nan za ka yi confirming ɗin shi wannan password ɗin ne. To sannan za ka zo ka taɓa kan register ɗin nan. Da zarar ka taɓa za ka ga register ka ta yiwu. Ni already na riga na yi register. Abun da zan yi kawai shine zan shiga cikin account na, zan yi login na account na domin na gwada muku yadda za ka je ka yi depositing kawai. Wannan platform ne da in ka riga kai depositing ba sai ka tsaya kana wani aiki, wani waye da sauransu ba. Kawai idan kai depositing a ciki kawai investing za ka yi, shi kenan kawai kullum za a rinka sake maka kuɗin ka na adadin level ɗin da ka saya. To ni zan yi login yanzu gashi nan kamar haka, inda na shiga yanzu zai kai ni cikin cikin account na kamar haka, mu ɗan jira. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan kamar haka, in kai rijista daman already za su baka naira 500. Sannan kuma in ka gayyaci mutum ɗaya ko ya yi recharging ko bai ba za su baka naira 1 gashi nan kamar haka, wadda already ni na riga na yi. To abin da zan gwada mana a nan shine yadda za ka zo ka yi depositing a cikin wannan platform ɗin. In ka zo za ka yi depositing kai tsaye za ka iya zuwa nan ɗin nan. Za ka ga mana ɗinsu kamar haka. Akwai minimum depositing nasu wanda naira 2,500 kullum za su rinƙa baka naira 200 tsawon kwana 120 gashi nan kamar haka. Sannan suna da naira 5,000 wadda a kullum za a rinƙa baka naira 525 tsawon kwana 120. Sannan akwai na naira 10,000 wadda za su rinƙa baka naira 1,100 shi ma tsawon kwana 120. Akwai na 50,000 wadda 6,000 za ka rinƙa samu tsawon kwana 120. Gaba ne haka, to ya danganta da yanayin ƙarfinka. Sannan kuma mutum in zai yi investing, ya yi investing abun da zai iya ɗauka, kar ya yi investing ɗin abun da zai zo shi ya takura dan Allah. To ƙaddara aka ce sai aka zo aka ce za ka yi depositing, to nan za ka zo ka taɓa. In ka taɓa wannan gurin kamar haka, to abun da zai baka, za su baka nan buy now, to zai kai ka direct inda za ka je ka kai depositing ne. Zai buɗe maka wuri kamar haka gashi nan, in dai na 2,500 ɗin za ka yi ko na 5,000 ko na 10,000 to za ka taɓa kai ne kawai. To sai aka ce za ka zaɓi na 10,000 gashi nan inda ka taɓa, to za ka sauko ƙasa nan inda aka sa recharge ɗin nan. Idan ka taɓa shi, nan zai baka gurin, akwai biyan gateway, akwai get 2, sannan akwai balance pay. Duk da wanda ka ga dama za ka biya da shi. Mu nan mun ɗau gateway ne. Ta nan za mu gwada muku yadda za ka je ka yi depositing a wannan platform ɗin. Mu ɗan jira shi kaɗan. Kana taɓawa zai buɗe maka wuri kamar haka. Wurin biyan kuɗin dai kamar da kuka sani kusan ɗaya ne da sauran platform ɗin da muka dinga yi. To abun da za ka yi a nan shine za ka copy wannan account number ɗin. Bayan ka copy wannan account number ɗin, za ka tafi cikin application ɗinka da za ka yi musu transfer ɗin. In ka je wurin transfer ɗin za ka ga inda aka sa narration ko kuma remark, to
guda ka zo ka sai ka sake ka copy wannan narration ɗin da suka saka ɗin, sai ka je ka kai pasting ɗinsa abun da aka saka narration ɗin a application ɗinka ko kuma remark ɗin, sai ka je ka yi transfer ɗin, ka yi transfer ɗin transfer ɗin ana so ka gabatar da shi a cikin minti 30 ne. Sannan idan kai transfer ɗin ana so ka yi screenshot na shi debit alert ɗin da aka cire maka daga cikin bankinka, ka zo ka yi uploading ɗinsa a wannan guri kamar haka. Idan kai uploading ɗinsa to nan za ka zo ka tura sunan, ka rubuta sunan wanda ya yi transfer ɗin. Kana taɓawa za ka zo ka taɓa wannan gurin ɗin submit ɗin nan. To idan ka taɓa wannan submit ɗin za ka ga ya tafi successfully gashi nan kamar haka. Misali mu yi ƙaramin misali kamar haka, a ce ka je ka yi transfer ɗin ne, ni already na riga na yi ne. Ka taɓa nan haka, to in ka zo nan za ka rubuta sunan wanda ya abun nan ɗin, wanda ya tura ɗin, to sai ka taɓa wannan gurin submit, to sai ka taɓa yes ɗin nan. Kana taɓawa za ka ga ya taimaka successfully. Idan ma ka taɓa bai wuce ba, ka ga ya jinkiri, kawai ka fita ka je ka, za ka ga sun sa maka coins ɗin a inda za ka je ka sai mining machine ɗinsu kamar haka. Za ka zo already za ka zo ka samu adadin kuɗin da kai depositing sun sa maka shi a daidai wannan wurin ɗin. To in suka sama shi, in na 5,000 ne, in na 10,000 ne, to za ka sako ƙasa. Idan dai na 10,000 ka taɓa ka saya, to za ka taɓa kansa nan haka. Idan ka taɓa shi zai gwada maka buy it now. Kana taɓawa za ka ga ya sayu kawai. To abun da za ka yi shine za ka zo ka taɓa gurin orders ɗin nan, to za ka je ka samu mining machine ɗin da ka saya tana can. Yanzu kamar ni da ya ce already na riga na yi depositing har na saya, zan taɓa kamar haka, za ku gani zai kai, zai gwada mana mining machine ɗin da already na riga na saya ɗin. Yauwa ga ta nan kamar haka, na saya na 5,000 ne saboda 5,000 ne depositing. Gashi nan abin da za su rinƙa bani a rana naira 525 ne za su rinƙa bani a kullum. Abin da za su rinƙa bani kenan. To ko na 10,000 kai, ko na 100,000, ko na 500,000, ko na 50,000, idan ka zo ka taɓa gurin order ɗin nan, to za ka ga mining machine ɗin naka ta bayyana a nan. Shine to abu na gaba da za mu yi a nan shine yadda za ka je ka abun nan, ka ainihin ɗauki referral link ɗinka domin ka raba wa 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana. To abun da za ka yi shine idan ka taɓa gurin me ɗin nan, to za ka taho, idan ka zo ka wannan gurin kana gani, to akwai, za ka ga my referral link, to za ka taɓa daidai kan my referral link ɗin nan. Idan ka taɓa kan my referral link ɗin nan, abun da zai yi shine zai buɗe maka wuri kamar haka. Yauwa idan ya buɗe maka wuri kamar haka, gashi nan za ka danna wannan gurin ɗin. Idan ka taɓa, yauwa zai baka damar da za ka copy referral link ɗinka. Shikenan kana yin haka already ka riga ka copy link ɗinka. Abu na gaba da zan gwada mana shine yadda za ka je ka yi sa account detail ɗinka domin ka yi withdraw da wannan platform ɗin. Abin da za ka yi shine za ka zo gurin buying bank card ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe maka shine zai baka space ɗin da za ka saka bank detail ɗinka domin yin withdrawal. Abun da za ka zo ka, in ya buɗe maka wannan wuri kamar haka, za ka saka account number ka ne a daidai nan kamar haka. Daidai nan abun da za ka saka account name ɗinka ne, ma'ana sunanka za ka saka. Sunan da ka buɗe account da shi, shi ake da buƙatar ka sa a nan. Nan kuma za ka saka account number ka ne. Nan kuma za ka saka sunan bankinka ne kamar haka. Ni yanzu bari na cike nawa. Yauwa already na riga na cike nawa. Bayan ka gama cikewa, abun da za ka yi shine za ka zo ka taɓa gurin submit ɗin nan. Idan ka taɓa submit ɗin nan, idan ya tafi maka yawa, ya tafi successfully, yawa already ka riga ka saka kenan. To idan ka zo withdraw kawai abun da za ka yi, idan ka zo withdraw kawai already dama ka riga ka je ka yi linking da banking detail ɗinka. Kana taɓa kan withdraw, abun da za ka yi shine kamar haka. Kana taɓa gurin withdraw ɗin, to zai baka wannan gurin ne, za ka taɓa withdraw now. To idan ka taɓa inda zai buɗe maka shine zai baka space ɗin da za ka rubuta amount ɗin da za ka cire. Gashi nan kamar haka. Yanzu amount ɗinmu bai kai yadda za mu yi withdraw ba, amma da za mu yi withdraw ɗinsa, minimum withdraw naira 1,000 ne. Gashi nan kamar yadda suka rubuta. Sannan kuma free ne, babu charges a cikinsa. Sannan kuma za a instantly ne withdraw ɗinsa. Kana yin withdraw yana sauka, ba ɓata lokaci. Yauwa shine. Allah ya sa mu dace. Duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai wani bidiyo idan Allah ya haɗa mu.